ku a wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyon zan yi muku bayani ne yadda ake ɓoye abu a cikin waya ba tare da kai amfani da kowace irin application ba. Kamar masu son ɓoye bidiyoyi ko waka ko foto, yawanci sai sun buƙaci application don su ɓoye. Misali kamar application ɗin Gallery Vault ko Vault ko Gallery Lock. Suna da application da yawa wanda mutane suke amfani da shi don su ɓoye hotunansu ko wani bidiyonsu ko waƙoƙinsu mai muhimmanci wanda ba sa son wani ya ji. To a wannan bidiyon zan yi muku bayani ne yadda za ku ɓoye abunka ba tare da ka yi amfani da wani application ba. Saboda application ne idan har ka install irin kamar su Gallery Vault su Gallery Lock, idan har ka install ɗinsu a wayanka kuma ka ɓoye abu, yawanci mutane da dama idan sun shiga menu wayanka za su iya kallon su kuma take za su gane cewa lallai ka ɓoye wani abu. To wannan hanyar ne da zan nuna muku za ka ɓoye abunka ba tare da ka yi amfani da kowace da application ba. Kawai abin da kake buƙata a nan shine file manager wayarka. To kafin fara in ce muku ku yi subscribe, sannan ku yi liking kuma ku yi sharing ma 'yan uwa da abokan arziki, saboda fina-finai masu zuwa na gaba da kuma wanda ya wuce su ma su samu su gani sai a haɗu a ƙaru. Ba tare da ɓata lokaci bari mu wuce ku ga yadda ake ɓoye abu ba tare da ka yi amfani da kowace application ba, illa file manager ka kawai ake buƙata. To sai ka shiga menu. Kusan dai file manager akwai ta a kowace waya inda Android ce. Kamar yanzu ni nawa ga ta nan a nan ko, sai ka buɗe file manager. To amma bari kafin mu je ga file manager bari in koma mu je wajen kallon bidiyo, misali kamar MX Player nan. Idan mun shiga MX Player, kun ga dai akan ƙwaƙwalwar waya na akwai fina-finai 13 ya nuna ko? Fina-finai 13 ku kalli nan wajen. Ya nuna fina-finai 13 ko nake da su ba? To idan fina-finai 13 ne, idan ina son ɓoye wani daga cikinsu, so akwai hanyar da zan bi in ɓoye ba tare da na yi amfani da kowace application ba. Misali kamar wannan fim ɗin Daba Sultan 1. Idan yanzu ina son ɓatar da wannan fim ɗin Daba wannan, so abin da zan yi a nan shine zan fita in je file manager na in buɗe shi. Dama iya cikin ƙwaƙwalwar wayar ne, a nan ne take fim ɗin ko? So dama da fim da kake so ka ɓoye dole ka san inda yake ya kamata. To in ka shiga file manager sai ka je inda fim ɗin yake. Kar ku kwanta, fim da muke so mu ɓoye Daba 1 ɗin shi. To idan mun tashi ba ɓatar da shi za mu yi ba ya zama babu shi, a'a. Fim ɗin yana nan amma fa kuma sai dai zai zama cewa ba zai aiki ba. Kusan kamar ɓata shi za a yi. Misali kun gan shi ne, ga shi ne fim da nake so in ɓoye. Su guda biyu ne amma mai 1 na saman nake so in ɓoye. Idan kana so ka ɓatar da shi sai ka riƙe fim ɗin da hannu ko? Kun ga ya makin. To duk wata file manager a kowace irin waya haka take. Idan har ka riƙe abu za ka ga ya selecting ya makin ɗinta. Daga nan sai ku je wajen canja sunan bidiyo. Wannan rename. Wataƙila a wayanka ba zai iya kasancewa daidai da irin nawa ba. A wayanka za ka iya ganin cewa iya nan ko ya kasance iya nan ko ya kasance iya ɓangaren nan. Amma ni nawa a wayan nan ga ta nan da take. Amma dai duk dai rubutun ɗaya ne. Za ku ga rename aka rubuta, rename. Sai ku taɓa zai ba ku daman canja sunan wannan bidiyon. Kun ga Daba Sultan 1 ko? Idan kun zo wajen canja sunan sai ku ja rubutun izo ƙarshe, sai ka je can ƙarshe za ku ga an sa .mp4. Kun ga ɗigo ƙarami nan .mp4. .mp4 nan shi ne yake sanarwa ma wayan cewa shi bidiyo ne, ta yanda duk wani application da yake cikin wayan zai iya ɗauko wannan fim ɗin nan. Idan kuma kana so i kasa gane cewa wannan abin bidiyo ne, sai ka zo ka goge wannan mp4 ɗin na ƙarshe guda 3. Idan waƙa ne kuma za ku ga a rubuta mp3, to sai ku goge wannan mp3. Da zaran ka goge wannan rubutun shi kenan, ba ka da wata matsala. Kawai ka yi OK. Za ka iya goge dot ɗin ma in kana so, amma za mu iya barin shi ba matsala. To idan ka yi OK nan, sai zai ɗan kama wani gargaɗi cewa idan ka canja sunan bidiyon, bidiyon ba zai iya filayin ba. Kawai ka amince ba matsala. Kun ga bidiyon ya zo ya zama kamar wata virus. Za ku ga kamar ya zama virus. Hakan na nufin kenan cewa ita kanta yanzu file manager ma ba ta iya gane cewa wannan bidiyo ne. Ina ga sauran application da suke ciki kamar su Zenda, kamar su Gallery.
kamar su MX Player wajen kallon fim. To bari mu sake koma MX Player da mu sake gani ko ya iya nan. Ɗazu in ba ku manta ba fina-finai 13 ne muka gani ko yanzu ɗayan babu. Idan mun shiga yanzu da ba na biyun shi ne kaɗai muke gani. Amma ɗaya na farkon babu shi ya ɓace. Kuma ya ɓace ne sakamakon wannan application ɗin MX Player ba ta kalli wani abu mai suna MP4 a tattare da shi ba, shi yasa ba ta ɗauko shi ba. Haka idan foto ne ma kuke so ku ɓoye shi ma in kun je ƙarshen sunan za ku kalli kalmomi guda 3 kamar JPG. Idan kun goge JPG na ƙarshen sai ya ɓace. Yanzu to shi wannan daba idan kuma kuna so ku sake dawo da shi yanda dai kuka yi na farko kuka yi makin ɗinsa kuka riƙe haka sai ku je wajen canjin suna rename ɗin kenan. Abin da ka goge dama MP3 ne, MP4 ne ka goge sai ka sake maido masa da MP4 sa. Ka kula kar space ya shiga tsakanin misali kamar fili haka ya shiga tsakanin rubutun M da P da kar ka bari fili ya shiga tsakani. Ka rubuta su a duka baɗin su MP4 sai ka sake OK. Ya kawo gargaɗin again. Kar ka damu kai dai kawai kai OK. Kun ga ya sake dawo ya zama fim ɗinsa. Yanzu idan mun fita mun je a wannan MX Player namu. Kun ga har ya nuna cewa ma kamar wani sabon fim aka samu saboda shi da kanshi MX Player bai gane ba. Ku gana ya zama 13 fim ɗin ko yanzu idan na buɗe kun ga wannan gashi ne ya sake dawo again. Idan ma waka ce kake so ka ɓoye haka za ka yi. Misali kamar yanzu ina so in ɓoye foto ne zan iya ɓata shi ta amfani da wannan abu. Idan nayi makin ɗin foton nan kun ga a ƙarshen shi ma akwai rubutu ƙwalli 3 mai suna JPG za ku gan shi. To wannan rubutu na ƙarshe guda 3 nan da suke zuwa a cikin file ɗin su ne suke sa wayan da application ɗin cikin wayan suke gane cewa wannan abu ne mai amfani. So idan kuma kun goge su za ku ga wayar gaba ɗaya ta ma kasa gane cewa wannan menene. Bari mu yi OK. Kun ga shi ma hoton yanzu ya zama wani abu daban. Za ku ga kamar virus. To yanzu haka idan kun ba ma mutum wayanku ya shiga MX Player ko ya shiga gallery ku ba zai kalli komi ba saboda ka riga ka canja na sunan ita kanta wayar ba ta gane cewa wannan file ce. Da kuma lokacin da kake bukata kuma ka sake dawo da shi sai ka sake mayar musu abin da ka goge. Ka zo wajen canja suna shi wannan JPG na goge masa. JPG na nufin shine hoto ko JPG. Idan sake mayar masa abinsa shikenan. Duk wani abin da baka so wani ya gani kawai rubutun ƙarshen nan ƙwalli 3 shi za ka canja daga nan ka gama da shi. Za ka iya barin wayanka kowa ma ya karɓe ta ba matsala. Amma kuma in za ka yi amfani da kamar gallery lock su vault application ne wanda idan mutum ya shiga menu ka ya zo can ƙasa zai iya kallon su. Ya ganin su kuma zai gane cewa lalle ka ɓoye wani abu. Kawo kuma har yanzu kenan mutum na iya zargin ka da wani abu. Amma in kuma ka yi amfani da file manager ka ɓatar da shi ka ga ba hali mutum ya zargin ka kuma ba zai taɓa ma sani cewa akwai abin da ka ɓoye ba. So da wannan shirin na kawo ƙarshen wannan fim ɗin sai kuma a next film da za mu haɗa ku na gaba. A fim na gaba insha Allah zan kawo muku bidiyo ne akan yadda za ku canja background na hoto. Mai ma'ana kamar ka ɗauki hoto a wani waje sai kuma ka ga bayan hoton bai yi ma ba. So kana so ka canja shi zaman to kana tsaye a wani waje ne daban. Insha Allah fim da zan kawo na gaba za ku gani yadda za ku na canja bayan hoton ku zuwa wani kalo daban. Kar ku manta ku yi subscribe sa'annan kuma ku yi liking ku yi sharing ma'ana ku tura ma 'yan uwa da abokan arziki saboda su ma su gani kuma su ƙaru da wannan abin da ake yi saboda fina-finai masu zuwa na gaba suna da muhimmanci ga kowaye ya ringa ganin su saboda duk wayansu ƙananan matsaloli da kake fuskanta za ka warware da kanka ba tare da ka nemi taimakon kowa ba. Na gode sai mun sake haɗuwa da ku.